musulmi amma kullum aka tashi maganar munafikai a cikin sahabbai sai a ce Abdullahi dan Ubayy dan Salul shikenan kwaya daya. To ina sauran munafikan tunda Allah ya da annabi iza ja'akal munafiquna ashe ba shi kadai ba, suna nan da yawa. A ran nan mun yi karatu akan magana ta sahabbai saboda irin abubuwan da ake ta magana, da zarar wani magana kan sahabban manzon Allah sai ya ce ai ya zagi sahabban annabi ai kaza kaza, wanda kuma na tabbatar cewa mabiya ahlul baiti wato masu mazhaba ta shi'a ba sa zagin kowa balle sahabbai na manzon Allah. Amma wannan baya nufin kalmar sahabi wata kalma ce mai tsarki wadda za a ce dan an ce wani sahabi ne shikenan ya samu tikitin shiga aljanna ba. Wannan ba gaskiya bane, don ba inda annabi ya faɗa haka ko ƙur'ani ya faɗa haka. To shi yasa ya kamata a san su waye ma sahabban, ya suka zauna da manzon Allah dan a tantance. Dan ba zai yi sahabin da izo yayi wa annabi rashin kunya da tsageranci da sahabin da iwa manzon Allah biyayya da ba ma ya daga idansa ya kura wa annabi ido saboda girmamawa, a ce kuma duk daidai suke, duk mutanen kirki ne, duk yan aljanna ne, duk adalai ne. Kuma magana nan da ake faɗa cewa duk adalai ne ba fa Qur'ani ne ya faɗa ba manzon Allah ne ya faɗa ba, wasu ne suke ganin haka ra'ayinsu ne, amma sun yaɗa shi a cikin al'umma ya sun mai da shi kamar wani abu ne na farilla wanda Qur'ani ya zo da shi ko kuma manzon Allah ya tabbatar da shi. Duka wannan ra'ayoyi ne na wasu malamai da suke ganin su a ganin su haka ne. To tunda dai ba ma'asumai bane, to dole ne a karanta a ga shin abin da suka faɗan nan gaskiya ne ko ba gaskiya bane. To shi yasa zamu fara da alqur'ani mu gani yaya simfin sahabbai yake, wato group ɗinsu. Kamar yadda suke akwai yara akwai manya, akwai maza akwai mata, akwai mutanen kirki akwai lalatattu. Da nassin Qur'anin kuma kamar yadda na faɗa ran nan cewa Qur'ani yana cewa minhum man yalmizuka fi sadaqati, wanda suke kyafce da yafice suna nuna manzon Allah in yana rabon ganima. Kai ka san dai wanda ya nuna annabi darajarsa in ma yana da ita to bai kai darajar wanda bai nuna manzon Allah ba, tunda Qur'ani ya nuna ga wani aibi da wani daga cikin su yake yi. Saboda haka samun suna aibi da nassin Qur'ani ya fidda su daga matsayin adala, kuma aibin ma da suka yi ya zama a ce akan annabi suka yi, shi yasa Allah yi magana. To Allah yana faɗa kamar yadda ya zo a cikin suratul munafiquna, yana cewa idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Idan munafikai suka zo wajen annabi sai ce ai wallahi mu mun shaida kai annabin Allah ne, kai manzansa ne. Allah ya ce Allah yana sane da cewa kai manzansa ne, ma'ana ba a buƙatar wannan ikirarin nasu. Wallahu yashhadu, Allah ya sani. Nan mashhadi ne, ba wai ya alamu ba, dama ya alamu ta riga ta gabata. Yashhadu yana tsinkaya, yana sane da yanzu sanda suke wannan magana menene a cikin zukatansu. Shi yasa ya ce wallahi yashhadu innal munafiquna lakazibun, wannan munafikai wallahi makaryata ne. A baki ne suke gaya maka ya Rasulullahi cewa su sun imani. ittahazu aymanuhum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sun riki wannan rantsuwar tasa da suke cewa innaka la rasul, wallahi kai manzon Allah ne. Sun riki wannan dan ta zama kariya gare su, dan sun faɗe ta sun san ba za a kashe su ba, ba za a ɗora musu jizya ba, ba za a ɗauke su a matsayin ba mutane na cikin al'umma wasu wararru da ba. Sun dai samu rigar sawa, saboda haka ita musulunci, shi musulunci riga ce ta sawa kurin don kai ɓadda bami, kada sauran musulmi su ce kai ba musulmi ba ne. Amma
aikinka kuma shi zai tabbatar ka zama mumini ko baka zama mumini ba. Kamar yadda suka ce da annabi ai su amanna, Allah ya ce la taqulu amanna bal qulu aslamna, kar ku ce kun imani, ku dai ce kun miƙa wuya, ma'ana kun musulunta. Saboda haka wannan aya kenan ta Allah ke bayyana wanda suke zuwa da yawa gaban manzon Allah munafukai ne, amma Allah yana ganin su. Wannan aya ta sauka tare da wasu ayoyi da suka zo a cikin wasu surori, tana ba da labari a cikin wasu mutane da suke kutsawa tsakanin muminai, suna yin wasu abubuwa a matsayin su ma sahabban manzon Allah ne na kusa, amma suna bayyana saɓanin abin da ke cikin zukatansu saboda ba su yi imani da manzon Allah ba. Saboda haka suka zama munafukai, wato suna yin ƙarya ne don zartar da bukatunsu da abin da suke nema ya tabbata a tsakanin mutanen da suke raye tare da su. Amma irin matakin da suke ɗauka in za a yi wa addini hidima, da kuma irin zantukan da suke faɗa in hidimar addini ta taso, to tana tona asirinsu cewa waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne. Za a gansu suna da wato yaudara da ƙarya da kuma makirci, wani lokaci ma suna leƙen asiri na musulmi, suna gaya wa kafirai ko suna gaya maƙiyan musulunci. Sukan haddasa fitina tsakanin muminai ma kansu, su haɗa wancan dan dai kar musulmi su zauna lafiya a cikin sabon manzon Allah ɗin. Wasu kuma suna bi ne saboda ai za a je yaƙi, za a samu, ana ga za a yi nasara, za a samu ganima. Shi ba musulunci ne a gabansa ba, amma ya san lalle addinin nan yana da ƙarfi kuma zai nasara idan an yaƙi ma akan samu ganima, shi ma bari ya bi domin in an zo raba ganima shi ma a raba da shi. Kai da ma wanda ake raye da su, wanda Allah ke cewa wal mu'allafatu qulubuhum, su dama ba a ma yadda da imanin nasu sosai ba, to amma ana musu wani ihsani dan dai a ja hankalinsu saboda kare musulunci daga koma kircinsu ko wani kullakullansu. Da Allah suna da wasu abubuwa wanda ana ganin in sun nesa da musulunci ko nesa da musulmi suka je can suka ba da wannan irin baiwar da Allah yi musu, to za a iya kullowa da wannan da hikimar a zo a cutar da addini. To shi sa addini ya ba da dama in an ga irin waɗannan, inda za a iya ba su kuɗi don a zauna da su lafiya, to a ba su. Su ne ake cewa mu'allafatu qulubuhum. Da haka ma wani ya ga ana masa alheri, in Allah ya taimake shi, imani ya shiga zuciyarsa, sai kuma ga kai ai gwanda ma ya musulunta, bai riƙe addinin nan sau da ƙafa. To